Bismillahirrahmanirrahim. Waye shi? Kashi na 10. A daidai sannan ne fitilun mota suka haske wajen gaba ɗaya. Motar ta taho da sauri kamar za ta bige su, kafin ta taka wani irin birki da ƙararsa ta karaɗe ko ina a wajen. Nana ta ƙara ware idan ta ganin wanda ya fito, mamaki ya kusa cinye ta, amma sai ta ji duk wani tsoronta da fargabarta sun bi iska. Ta ji kamar ta riga ta kubuta ne daga hannun mutanen, sannan ta ji bugun zuciyarta ya dawo daidai. Lafiyar ki kalau? Ba abin da ya same ki? Ba abin da suka miki? Wannan murya mai taushi ta jeho tambayoyin a lokaci guda. Maimakon ta bashi amsa sai ta juya inda mutanen ke tsaye. Ga mamakinta sai kawai ta hango su daga can suna ta gudu. Ba abin da ya same ki? Imran ya ƙara faɗa lokacin da ya matso kusa da ita. Ta juya ta kalle shi, sannan motarsa da ke gefe ƙofa a buɗe. Ta ya ka zo nan? Ta ya ka san ina nan? Kin tabbata ba abin da ya same ki? Ya tambaya kamar bai ji me ta ce ba. Sai kawai ta ɗaga kai har lokacin tana damƙe da post ɗinta. Mu bar wajen nan. Ba musu ta bi bayansa ta buɗe ƙofar gaba ta shiga. Wani sanyi da ƙamshi ya ziyarci ko ina a jikinta. Ya tada motar, sannan ya kwana ya bi hanyar da ta baro a baya. Har lokacin hannayenta rawa suke saboda haka bata ce komai ba. Bayan sun fita titi ya juyo ya kalle ta. Kin tabbatar babu abin da ya same ki? Ta ɗaga kanta da sauri. Baki bige ba? Baki faɗi ba? Ba kya jin jiri ko? Ba na jin komai. Ta katse shi a hankali idan tana kallon titi. Sai ya rage saurin motar sannan ya fakin a gefen titi kusa da wani shagon sai da robobi. Ta jiyo ta kalle shi, shi ma ita yake kallo. Sa'ada kin tabbata mutanen nan ba su miki komai ba? Ba abin da suka min. Ta ya ka san ina can? Me ya kai ka wajen? Na wuce ne ta hanya sai na hango kamar ki, shine na dawo don in tabbatar. Idanunta suka hasko mata wannan motar da ta wuce ta gabanta, har a lokacin dai da mamaki a fuskarta. To kai me ya kai ka wajen? Maybe ke ya kamata in fara tambaya. Ni namiji ne, zan iya zuwa ko ina, kuma ina da mota. Amma ke a daren nan, sannan a wannan wajen. Ta ji idanunsa sun mata nauyi, saboda haka ta juya sannan ta ce hanya ce ta ɓace min bayan na fito daga wani gida. Ya gyaɗa kansa. Ok, to ta ya kika zo unguwar ke kaɗai? Amsar da za ta bayar ta tuna mata da Rahama. Ta kalle shi da sauri. Ba ni kaɗai ba ce, ni da Rahama ne. Tana can tana jira na. A ina? Ban san wajen ba, amma sai ta juya tana kallon yanayin wajen. Ina tunanin dai mun wuce shi a baya. Ya juya kan motar a hankali sannan ya sauka daga titin. Suka koma baya, tana ta zara idanu har suka kai daidai shagon nan da Rahama ta tsaya. Ga wajen nan, amma kuma ba ta nan. Ta ƙarasa a hankali tana kallon ko ina a wajen. Ta kama murfin motar da nufin ta buɗe, amma sai ya saurin danna lock ɗin gefenta. Ki zauna a ciki, bari in je in duba. Duk da zuciyarta ba a nutsa take ba a lokacin, amma ta kasa hana kanta kallon yanayin takun tafiyarsa da kuma yadda kafaɗinsa suke a ƙame kamar ba motsi yake ba. Ya ƙarasa a jikin kantin suka gaisa da mutumin ciki. Tana kallon yadda mutumin ke ta masa bayani har san da ya fito bakin titin ya ɗauko waya ya kira, sannan ya dawo cikin motar. Bata na, ta koma gida. Kamar ya aka yi ta tafi? Ta koma gidan da kuka je ta tarar bakya nan. Sai mutanen wajen suka ce mata watakila hanya ce ta ɓace miki kika tafi gida. Saboda haka sai ta tafi. Nene ta jingina kanta da sit ɗin motar tare da yin ajiyar zuciya. Ta riga ta tsira daga kome waɗancan mutanen ke shirin yi mata, amma zuciyarta ta kasa nutsuwa. Tambayoyi da yawa ne ke yawo a kanta na yadda aka Imran ya je wajen a lokacin. Ta kasa yadda da abin da ya ce ɗazu, don motar da ta wuce da farko ba ita ce wannan da take ciki ba. Sannan ita ko kaɗan bata tsaya ba balle ma na ciki ya ganta. Idan ta ya kai kan titi, a lokacin ne ta lura da yanayin garin. Kamar mutane sun fara raguwa sakamakon dare da ya fara yi. Ta kalli agogon dashboard ɗin. Karfe 9:12. Ta san lokacin Rahama ta koma gida, yanzu kuma hankalinsa zai tashi. Me yasa ne cikin kwanakin nan take zama silar tashin hankalin kowa? Kamar ya karanci damuwarta sai ta ji ya ce karki damu. Na kira Suleiman yanzun nan, na ce masa muna hanya. Jin an ambace ya Suleiman yasa ta jiyo da sauri ta kalle shi. Bai tambaye ka ina ka ganni ba? Hasken fitilar wata mota ya haska mata fuskarsa sanda ya murmushi a ƙasan numfashinsa. Bai tambaya ba, wataƙila yana tunanin ko na ƙara kaɗe ki ne. Abin ya so ya sa ta murmushi, amma sai ta ce wannan ranar ma ai tsautsayi ne, amma ko keke bai taɓa bige ni a hanya ba. Sannan a lokacin ma sai da kasa ƙarasawa saboda yadda idanta ya hango mata titin a wancan lokacin. Sai da ta riga ta tabbatar babu mota a kusa da ita, sai wani babur da ke can nesa, sannan ta tsallaka. To ta ina motar tasa ta taho da bata ganta ba? Sai abin ya so ya mata shige da wanda ya faru yanzu. Ya kika yi shiru? Ya tambaya a hankali sanda ta ji suna ƙoƙarin sauka daga kan titin. Ba komai.
Ta faɗa sannan da sauri ta juya ta kalli windo. Sai dai saɓanin ƙofar gidansa sai ta ga sun tsaya ne a wani ƙaton kemis mai cike da hasken fitilu. Ta sake dawo da idanta kansa. Me za ka yi a nan? Dare yana yi ban koma gida ba. Ya kashe motar sannan ya ce ke na kawo. Ta kalli kemis ɗin sannan ta sake kallonsa. Me ya same ni? Na faɗa maka lafiyata. Ta kasa ƙarasa zancen sakamakon juyowa da ya kalle ta. Idanunsa masu kyau suka tsaye da duk wani tunaninta. You don't look fine to me, Sa'ada. It's like you kind of distracted. Abin da ke damuna daban. Ta ayyana a ranta, amma a fili sai ta ce don Allah ka mai da ni gida. Minti 3 bayan haka wata mace ce na tsaye a kanta. Daga ta zira mata wani abu sai ta gwale idanta kamar za ta ciro tsakuwa a ciki. Duk abin da ake idanta na kan agogo, da kuma shi da yake ta zagaye a wajen daga kanta zuwa kanta yana kallon magungunan da ke zuba a kai. Kina jiri? Mata ta tambaye ta, bayan ta zaro wani abu kamar tsinke da ta sa mata a baki. Ba abin da nake ji, lafiya ta kalau. Ta yi murmushi tana kallanta. Kar ki damu madan, lafiyar ki kalau. Sai ta jawo ta 'yar takarda ta yi rubutu, sannan ta zagaya ta ɗibo magunguna. Daidai sanda Imran ya dawo hannunsa ɗauke da ƙatuwar robar yogurt guda 2. Ta ce ba abin da ya same ni. Mu tafi yanzu? Leɓensa ya motsa cikin murmushi. Ko in zauna ne a gwada ni a tabbatar miki cewa bana cin mutane. Kafin ta amsa matar ta dawo da 'yan magunguna a hannunta, ta nufi inda yake tsaye. Yawa ga wannan, su za ta sha. Na duba na gani lafiyar ta kalau. Kawai fargaba ce da kuma gajiya a jikinta. Daga inda take zaune Sa'ada ta san cewa matan nan ƙarya take. Kawai dai tana son samun hanyar da za ta ci kuɗinsa ne. Ya miƙa mata robobin yogurt ɗin ya ce ta haɗa har da su a cikin kuɗin. Ai kuwa abin da ta faɗa kowa ya ji ya san ko kaɗan kuɗin abubuwan ba su kai haka ba. Zan iya ganin ki gobe? Ya tambaya bayan sun koma motar. Me za a yi? Ita ma ta tambaya a hankali idan tana kallon titi. Ta ji wani abu kamar ƙarar murmushinsa kafin ya ce kar ki damu, ba nan za mu dawo ba. Akwai abubuwa da yawa da nake so in tambaye ki ne. Ta ji kamar ya karanci zuciyarta ne, don watakila ita tarin tambayoyin ma da ke kulle a kanta game da shi sun ninka nasa. Don haka ba tare da tunanin komai ba ta ce Allah ya kai mu. Amin, amma da yaushe zan same ki? Maybe da yamma? Ta amsa kamar tambaya. Ya sake yin murmushi yana kallon titi. Baki tabbatar ba? Tun lokacin da ta fara sabawa da shi a asibiti ta lura yana da yawan murmushi, amma ba ta yi tunanin yawan ya kai haka ba. Na tabbatar, Allah ya kai mu. Amin, ya sake amsawa. Ta ji wani iri, ya yi da ɗan wani alkawarin ya sa jikinta ya sanyi bayan duk gwagwarmayar da ta sha a daren. Sun shigo layinsu a lokacin komai yana nan kamar yadda yake. Fitilun kowane kofar gida sun haska tar, masu gadi na waje da 'yan rediyonsu, sannan tsilli-tsillin mutane na wucewa. Sai ta ji kamar duk abin da ya faru a mafarki ne, yanzu ta farka. Ya yi bakin a kofar gate ɗinsu, amma bai buɗe lock ɗin ba, ya miƙo mata ledan magunguna. Ki tabbata kin sha maganin kafin ki kwanta. Ta kalli leda sannan shi, abin da ke idanta ya nuna masa ba ta da shirin karɓa, saboda haka ya sauke muryarsa ƙasa ya ce don Allah. Hakan ya tuna mata da ranar da ya fara mata magana, lokacin da yake tambaya ta sunanta. Sai ta sauke gashin idanta akan leda sannan ta karɓa. One more thing, ya katse godiyar da bakinta ke shirin yi. Muryarsa ta canza ta zamo serious. Za ki iya min alƙawari? Ta gyaɗa kanta. A lokaci ɗaya kuma ta yi da na sanin haka. Ta san me zai tambaye ta ne? In kuma wani abu ne da ba za ta iya ba fa. Kar ki sake zuwa inda baki sani ba ke kadai. Sai ta yi ajiyar zuciya. Wannan ai ba wani abu bane. Insha Allah, sai da safe. Allah ya kai mu. Ya amsa sannan ya buɗe lock ɗin. Ta juya ta buɗe ƙofar motar, sai dai tana zura ƙafar ta ɗaya waje ya sake tsaye da ita. Sa'ada, me yasa ne muryarsa ta saba faɗa sunanta? Wataƙila dan bai san yadda hakan ke sawa ta ji bane. Ta juyo da sauri ta kalle shi, saboda shirme wani ɓangare na zuciyarta na fatan zai ce kar ta tafi ne. Sleep well, mu kwana lafiya. Amma muryar tasa ta amsa a kowane lungu da saƙo na jikinta. Ta ji zuciyarta ta buga kamar tana neman hanyar fitowa daga ƙirjinta. Ba shiri ta fita daga mota ta tura gate ɗin gidansu ta shige. Babu kowa a harabar compound ɗin, amma duk fitilun ɗakunan mazan a kunne suke, alamun babu wanda ya bacci. Da sauri ta shiga ciki kar wani ya fito ya ganta. Akwai 'yan aiki da ɗan yawa a kicin, amma bata bari kowa ya ganta ba, ta yi hanyar sama da sauri. Tana shiga ɗaki ta tarar Inna na zaune akan sallayarta. Alhamdulillah, har kin dawo? Ta faɗa bayan ta amsa sallamarta. Mamaki ya kama ta. Inna har ne? Ban daɗe ba? A'a, baki daɗe ba. Yanzu nan fa Suleiman ya bar ɗakin nan. Yake ce mana wai kin ɓace a hanya, amma kin haɗu da ɗan albarkar yaron nan zai mai doki. Ita ma Rahama fitar ta kenan ta tafi gida. Nane ta juya ta kalli agogo.
karfe 9:20. Tun kafin su tsaya a kemis ɗin nan ta ga karfe 9:12. Ta ya za a ce duk sauran abubuwan da suka faru a minti 8 ne kawai? Ina ce dai ba abin da ya same ki ko? Ta girgiza kanta da sauri. Ba komai inna. Da na koma gidan ne sai na fito ta wata kofar, na kasa gane hanya. Sai Allah ya haɗa ni da shi ya dawo da ni. To alhamdulillah. Ai biki je da na ji ba da Rahama ta zo min da zancen. Wannan bawan Allah dai Allah ya saka masa da alkhairi. Da cikin ɗaki ta bar inna na ta sa mishi albarka. Ta aje leda hannunta a ƙasan gado, sannan ta shiga toilet. Ta tara ruwa mai zafi ta yi wanka, ta sa kayan bacci ta yi sallah. Sannan ta yi wa inna sai da safe, ta kashe fitilun ko ina sannan ta dawo ɗaki. A yanzu ita kaɗai take kwana don inna ta koma da shimfiɗa ta falo. Ta jawo leda nan ta fito da magunguna. Guda 3 ne, daga wani pain reliever, sai paracetamol da vitamin C. Ta san ba abin da take ji a jikinta, amma ta ɗauko ruwa ta tura su a bakinta, sannan ta sa vitamin C ɗin a baki. Idan ba ta sha ba, za ta iya tuno muryarsa ne sanda yake miƙo mata leda. Ta ɗauko roba yogurt ɗin nan tana ta juya ta. Abubuwa game da shi suna ɗaure mata kai. Amma gobe ta san komai zai warware. Dan idan har zai mata tambayoyi, ita ma za ta masa tambayoyin da za ta san waye shi. Ba za ta ɓoye komai ba. Za ta tambaye shi gaba ɗaya abubuwan da bata fahimta ba. Tun daga ranar da ta fara ganinsa har zuwa yanzu. Ta koma cikin bargo ta kudindine jikinta riƙe da robar a hannunta. Wani irin daɗi da fresh take ji a jikinta. Kamar an sauke mata nauyin wasu abubuwa. Ta manta da halin da take ciki. Ta manta da maganganun Baffa. Ta manta da abin da ke shirin faruwa da ita. Ta manta da wa'adin da Baffa ya bata. Ta manta da duk wani zumuɗin inna. Ta janyo tunanin Imran da duk abin da ya faru a yau, da kuma fatan ganin gobe kawai ta sa a ranta. Goben da take fatan sanin waye shi. Bai san me ya same shi ba. Bai san me yasa tun da ya dawo zuciyarsa ta kasa nutsuwa ba. Ya san ya riga ya yi kuskure tun a jiya. Kuskuren faɗa mata cewar zai ganta a yau. Abin da ya san ba zai taɓa faruwa ba. Wataƙila ko ganin yadda ta tsorata da mutanen nan ne. Shi kansa har yanzu da ya rufe ido su yake hangowa. Musamman ɗayan, wanda ya fi matsa kusa da ita sosai yana dariya. Da a ce Allah bai kawo shi a daidai wannan lokacin ba, baya jin zai iya tsayawa abin da zai faru. Daga ofis ne suka je gidan wani abokin aikinsu da ya takura musu da gayyata. Don wajen wata 3 a baya da ya aure. Sai ajiyan Allah ya kaddara da za su je. Kuma ya riga sauran da suka je tare tahowa, ganin dare ya fara yi amma ba su da niyyar tashi. Saboda haka ya masa sallama ya taho. Sai dai tun da ya shiga mota ya fara jin gabansa na faduwa, sannan zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Ya rasa dalilin hakan, tunda ya san babu abin da ya same shi, kuma ciwon sa'ada a lokacin bai isa ya tashi ba. Abin ya ci gaba da karuwa bayan ya fito daga layin ya bi wata hanya da za ta kai shi titi. A hanyar ne idanunsa suka hango masa wasu mutane daga gefe, sannan bugun zuciyarsa ya ƙaru a daidai wannan lokacin. Saboda haka ya juyo da kan motarsa ya dawo. A nan ne ya hangi abin da ya sa shi matuƙar mamaki. Wasu maza biyu suna ƙoƙarin ritsa ta a jikin wata katanga. Mamaki ya kama shi na ganinta a wajen. Abin da ya sa shi fargaba kenan, saboda ɗaya ɓarin jikinsa na cikin matsala. Bai san lokacin da ya ƙara motar gudu ba ya kansa gaba ɗaya. Abu ɗaya ne ya hana shi bin bayan matasan nan lokacin da suka gudu. Idanunta. Waɗannan idanun nata da suka cika da ɗimbin tsoro. Ya ji ba zai iya tafiya ya barta ita kaɗai a wajen ba. Don bai yarda cewar idan ya tafi wasu irinsu za su sake zuwa ba. A zahiri da kuma yadda ta faɗa masa babu abin da suka mata. Amma har suka hau titi faɗuwar da gabansa yake da kuma bugun zuciyarsa ba su canza ba. Alamun har lokacin tana cike da tsoro. Saboda haka yi tunanin ko sun yi mata wani abin ne ta ɓoye masa. Shi yasa a lokacin da ya tabbatar ƙawarta ta koma gida, ya yanke shawarar tsayawa a wannan kemis ɗin. Sannan bayan matar ta gama duba ta zagaya ɗebo magunguna, ya tsaye da duk wani abu da ke motsi a cikin kemis ɗin. Ya isa gurinta ya kalli idanuwanta. Ya lalubo cikin tunaninta, daga sanda suka shigo kemis ɗin har zuwa lokacin da ta gama duba ta. Babu wani abu da ta gani a jikin Sa'ada. Asali ma tunaninta baya cike da komai, sai ƙoƙarin gano meye tsakaninsu. Ta yi tunanin Sa'ada ƙanwarsa ce ko cousin ɗinsa. Dan a cewarta ba zai yiwu a ce ita matarsa ba ce, ya girme wa ajinta. Ya yi murmushi sanda ya tuna haka. Daga baya kuma sai ta koma tunanin yadda za ta karɓi kuɗi da yawa a wajensa. Tana tunanin idan ta ƙara akan wanda take da su, za su isa ta kai 'yarta asibiti gobe. Ganin ta bar zancen Sa'ada ya sa ya juya ya nufi can ƙarshen ginin, wajen da aka jera firij, sannan ya murza hannunsa komai ya dawo daidai. Ya lura har suka koma cikin motar bata cikin nutsuwa. Tunaninta ya rabu kashi-kashi, sannan hankalinta ya tafi gida. Kamar tana ganin wani abu zai faru idan bata nan. Ya yi tunanin ya mata magana don hankalinta ya kwanta ko shi ma ya samu nutsuwar zuciyarsa. Zan iya ganin ki gobe? Bai san abin da ya tambaya ba kenan sai da ya ji ta ce me za a yi. Ya yi murmushi a hankali saboda yadda muryarta ta fito kamar tana tsoron zai sake dawo da ita kemis ɗin ne.
saboda haka ya ce mata kawai yana son ya mata tambayoyi ne. Kuskuren da ya kuma yi kenan, na neman kauce tsarin da suka yi shi da Jamil. Dan a yadda suka tsara, ba zai ƙara ganin ta ba sai nan da wani lokaci. Lokacin da za ta shigo cikin rayuwarsa, ya ƙarasa daga inda Jamil ya tsaya. Tsarinsu ya tafi a cewar ta riga ta fara sansa, don haka za ta yarda da shi idan har komai ya zo mata a ƙurewar lokaci. Amma shi bai yarda ba. Ya san kawai tana cikin delusion ne, irin na mata da yawa da yake gamuwa da su. Bata san waye shi ba, bata san komai game da shi ba. To ta ya za ta so shi? Soyayya shine a lokacin da ka yarda da mutum kuma ka amince da shi a kowane irin hali na rayuwa. Da haka baya tunanin akwai wanda zai so shi. Shi ɗin da ke bayan wannan fuskar. Ya san za ta shiga damuwa a yau ɗin nan na rashin zuwansa. Amma babu yadda zai. Ya yi kuskure da yawa a baya. Ba zai so ya ci gaba da lalata musu abubuwa ba. Alhalin Jamil yana iya ƙoƙarinsa wajen gyarawa. Ko ganin ta ajiya ma ba zai taɓa bari ya sani ba. Ya kalli haɗaɗɗen agogon da ke fesin ɗinsa a saman TV. Ƙarfe 4:30. Ƙarfe 4:30. Sa'ada ta faɗa tana miƙa inna wayar. Inna ta karɓa ta kara ta a kunne tana faɗin to ni ko ina suka tsaya haka. A ce kasuwa tun safe har yamma? Ta yi saurin katse magana ta sakamakon ɗaukar wayar da aka yi daga ɗaya gefen. Maryama yanzu dan Allah ba za ku taho ba sai wannan ruwan ya sauko a kanku? Kuna ganin wannan hadarin haka? Nana ta miƙe a hankali ta isa jikin taga inda iska ke kaɗowa ciki kamar za ta taho da labulan. Garin ya yi baƙin ƙirin kamar magariba, sakamakon hadarin da ya gama haɗe sararin samaniya. A kusa da taga akwai firij, sannan a cikin firij ɗin akwai wannan robobin yogurt ɗin guda biyu. Ta buɗe ta ɗauko ɗaya, sannan ta jingina da tagar tana wasa da ita a hannunta. Babu ɗan kwali a kanta, sakamakon kitson da Rahama ta gama mata wanda ya dame ta da zafi. Saboda haka iska ta shiga kaɗa gashin nata tana turo shi har kan fuskarta. Ta tuno murmushin da ya mata a lokacin da ya riƙo robobin a hannunsa. Ko in zauna a gwada ni ne a tabbatar miki cewa bana cin mutane. Ta ji kamar ita ma za ta yi murmushin, amma sai ya makale daga wuyanta. Akwai abin da yake ba daidai ba yau. Duda ta saba a kwana biyun nan ba ta da walwala, amma yau tana jin ta ne kamar tana tsaye a ƙarshen wani abu mai tsawon gaske, ƙarshen da za ta iya faɗowa a kowane lokaci. Ta sake hasko gaba ɗaya tambayoyin da ta shirya tun jiya a cikin kanta. Ba ta da matsala, ta riga ta haɗa komai da za ta tambaye shi, amma ita ba ta san me zai tambaye ta ba, kuma ta matsa ta jiya nasa tambayoyin za su kasance. Ba irin tunanin da ba ta yi hasashen shi ba tun daga jiya har zuwa yau. Ta hasko cewar Imran zai zo wajenta, kuma zai ci gaba da zuwa har su saba. Wataƙila ma har su sabon da zai iya neman aurenta kafin adadin lokacin da Baffa ya ɗibar mata. Dan in ba shi ba, ba ta tunanin zuciyarta za ta iya sauraron wani, balle har zuciyarta ta yarda da shi ta ce za ta kai shi wajen Baffa. Wa ma zai yarda a yanzu daga fara zuwa wajenta a fara zancen aure idan har dama ba ya shirya ba ne. Sai kuma wata zuciya ta tambaye ta game da Imran. Me ya bambanta shi da sauran? Me yasa take tunanin idan shi din ne zai yarda a ɗan ƙanƙanin lokaci ya aure ta? Ta yi saurin ture wannan tunanin kai ya ɓata mata rai. Ta mai da roba firij ɗin, sannan ta dawo ta zauna akan kujera. A lokacin ina ta gama wayarta, kuma iskar da ake ta ƙaru, sannan gari ya daɗa yin duhu, alamun kowane lokaci ruwa zai iya sauka. Ta dunkule a kujera tana sauraron zancen ina da ke ta mita akan daɗe wasu anti Maryama. Kowace kalma na shiga kunnenta amma ba ta fahimtar komai. Har aka ɗauke ruwan dab da magariba. Aka yi sallah babu Imran babu alamun zuwansa. Zuciyarta ta yi nauyi, sannan jikinta yi mata ba daɗi. Amma kuma sai ta dinga bawa kanta uzurin cewa wataƙila ruwan ne ya hana shi zuwa. Washe gari rana ta fito har ta faɗi babu alamun zuwansa. Kwana ɗaya, kwana biyu, sai ta fara tunanin ta karɓi shawarar da ɗaya ɓarin na zuciyarta ke bata. Na cewa ta cire Imran daga ranta. Ya ci a ce ta gane cewa shi bai ɗauke ta a matsayin da ta ɗauke shi ba. Wataƙila ya riga ya manta da abin da ya gaya mata tun a daren rana, ko ma ya manta da ita ya shiga harkokinsa. Ya isa ta gane cewar duk sanda suka haɗu chance ɗin ƙara ganinsa yana ƙara mata nisa ne, kuma bai kamata ta ci gaba damuwa da shi a ranta ba. Damuwa da mutumin da bata san waye shi ba. Ya isa ta gane cewar ba daga Baffa ya mata magana aure bane Imran zai zo ya ce zai aure ta. Akwai abubuwa da yawa a gabanta, su ya kamata ta fuskanta, ba wani abu da ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai dai a duk sanda ta tana tarin taimakonsa gare ta, sai wani ɓari na zuciyarta ya sake riƙe fatan cewa zai zo a ranar ko gobe. Amma bayan sati ɗaya sai ta haƙura ta cire wannan fatan. Komai na gidan ya sake dawo mata kamar da. Shirye-shiryen inna ya ƙaru, zancen aurenta kuma ya biye gaba ɗaya danginsu. Sannan a kullum kwanakin da Baffa ya ɗibar mata ƙara matsowa suke. Komai ya sake cakuɗe mata. Fatan da zuciyarta ta samu game da Imran a dare ɗaya kawai ya mata nisa, ya zama kamar bai taɓa faruwa ba. Bayan sati ɗaya, bayan sati biyu, bayan sati uku, bayan sati huɗu, Baffa ya kira ta. Lokaci yana tafiya a kullum kuma a koda yaushe.
walau cikin farin ciki ko baƙin ciki. A duk motsawar agogo guda ɗaya, lokaci ne yake wucewa, lokacin da ba za a sake maimaita irinsa ba. Sau da yawa kuma ɗan adam baya fahimtar saurin zuwan lokaci, sai ya tsara wani abu da ya sa masa rana. A nan ne za ka ga kamar ana sa igiya ne ana jawo wannan lokacin. Hakan ce ta faru da Nanne. Adadin kwanakin da Baffa ya ɗibar mata ya ƙare, saboda haka a kowane lokaci ta san za ta iya samun kiransa. Murya inna ta kutsa cikin kanta. Ni na gaji wallahi. Haɗa kayanki zaki ki tafi can wajen babar taki. Wataƙila tunda ita ce ta kawo ki duniya kya iya haƙura ki sake a wajenta. Duk ran da aka saka ranar auren naki kya dawo. Nanne ta ɗago daga juya abincin da ke hannunta da take yi maimakon ta ci ta kalle ta. Kwata-kwata ta manta da maganar da inna ke mata balle har ta riƙe abin da take cewa ko wanda ta faɗa a ƙarshe. Inna me nayi? Ta tambaya a lokaci ɗaya sai kuma ta ji kunyar tambayar. Ita kanta ta san ko makaho ne yake tare da su, ya san cewa ta canza daga nan da kowa ya santa zuwa wani abin daban. Wani abu da ita kanta bata san shi ba. Ta zama kamar wani gunki da ke kafa a doron ƙasa. Ta yi losing ɗin duk wani emotions ɗinta. Ba abin da kika yi, kuma matsalar kenan, babu abin da kike yi nan ne. Ta rufe idanta a hankali. A cikin wata ɗaya da 'yan kwanaki da suka wuce menene bata yi ba. Bata taɓa fashin makaranta ba ko so ɗaya. Karatun da a da ba ta yi yanzu kullum a cikinsa take. An yi jarabawa first term kuma ta zo ta 6 a maimakon ta 10 da take zuwa a baya. Sana a iya wannan lokacin ta haɗa haddar izu 7 a Islamiyya. Sai dai ba ta hira, ba ta dariya, ba ta kuka. Sannan ba ta wannan tsokana da kowa ya santa da ita. Ta koma kamar wancan lokacin da Baffa ya mitin a kanta. Lokacin da Imran bai zo ya saka mata wani fata a dare ɗaya kawai ba. Inna me kike so in yi? Au tambaya ta kike? Da lokacin da kike harkokin naki tambaya ta kike me zaki? Dai shiru tana ci gaba da juya abincin kafin a hankali kuma ta ce ki yi haƙuri. Ni ba haƙuri nake so ki bani ba. To me kike so in yi? Har ta buɗe baki kamar za ta yi magana, sai kuma ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce Nanne, kin san dai ba akan ki aka fara zancen aure irin wannan ba ko? Ba akan ki aka fara aure a irin wannan shekarun ba. Sannan kin san ba akan ki za a fara aure kafin a kammala sakandare ba ko? Na sani. To me yasa zaki sa kanki a cikin damuwa irin haka? Ko auren ne kwata-kwata ba kya so? Tambayar ta sa ta dago da kanta da sauri ta kalle ta. Dan da aka fara zancen nan babu wanda ya taba tsayawa ya tambaye ta zabinta. Ba wanda ya taba tambayar ra'ayinta. Kowa ya ji zancen ko aka gaya masa fatan alkhairi kawai zai. Wasu ma sun fara binta da shawarwarin da suka danganci aure. Amma yanzu ga ina na tambayar ta ra'ayinta. Ina da a yanzu idan ta bude baki ta ce bata amince ba shikenan, an rufe babin zancen sai kuma wani. Zuciyarta ta yi zurfi cike da roƙon Allah ya sa ta fahimce ta. Ta gyara zama a hankali sannan ta ɗaga kai. A lokacin ta ji innan ta rabka wani salati sannan ta ƙara shaida, na shiga uku ni Saudatu. Wallahi yau na daɗa tabbatar da zancen malaman nan. Dole akwai abin da ke faruwa da kenan ne. Amma banda haka ina na taɓa jin macen da ta buɗi baki ta ce ba ta son aure. Sannan dan har an ce za a mata tafi ta hayyacinta, ta shiga kunci tana wannan ramar. To wallahi tun wuri ki fita daga ido na an rufe, in ba haka ba in sassaɓa miki. Bata bari ta ƙarasa ba ta ɗauki filet ɗinta ta yi cikin ɗaki. Wani ƙololan abu ya maƙale mata a wuya. Ta ji ina ma kuka zai zo mata a lokacin. Wataƙila ta samu ta ji sauƙi a cikin ranta. Sai kawai ta zube a ƙasan gado sannan ta kwantar da kanta a gefe. Ta jawo waya inna da ke kusa da fulo. Wan miss call ya nuna akan screen ɗin. Ta buɗe ta a hankali sannan ta shiga cikin call log ɗin. Sunan Adana ya nuna tar a kai yadda ta yi saving number Nuratu da shi. A cikin sakan ɗaya kawai, tunaninta ya dawo mata da faruwar wasu abubuwa a cikin kanta. Ta tuno da zancen da suka yi da ita a wannan zuwan nata na ƙarshe. Zancen da a lokacin ta ɗauke shi ta ajiye a gefe, tana tunanin ba na lokacinta ba ne. Ta tabbata yanzu idan ta ji abin da ke faruwa za ta fi kowa farin ciki, wataƙila ma har tafi inna. Sai kuma ta tuno da zancen ɗan yayarta da ta yi mata, wanda ta ce har yana aiki a cikin Adamawa. Ƙwaƙwalwarta ta yi ƙoƙarin tuna sunansa amma ta kasa. Idan har abubuwa sun cakuɗe mata a yanzu, ana shirin aure da ita ga wanda bata sani ba. Me yasa ba za ta bi shawarar Nuratu ba, ta yarda da wanda take tunanin haɗa su? Tunda kamar yadda ta ce ne, ko ba komai za ta shiga cikin dangin mahaifiyarta. Amma kuma ta san wani irin mutum ne shi? Ta san halayensa? Sannan zai yarda ya aure ta iya lokacin da Baffa ya faɗa? Idan ta aure shi Adamawa za ta koma kenan? Zai bata ta ci gaba da karatunta? Wace irin rayuwa za ta yi a can? Tambayoyi da yawa suka rika yawo a cikin kanta har ta kwanta a rana. Komai ya cakuɗe mata. Tana ganin kamar an ɗora rayuwarta ne akan farantin da ke hannun ɗan ƙaramin yaro yana gudu, kuma a koda yaushe za ta iya faɗuwa. Ta san idan har ta yi kuskure guda ɗaya a yanzu zai shafi rayuwarta ne har abada. Dan zai iya yiwuwa ta yi kuskuren barin Baffa ya zaɓar mata mijin da ba lallai ta ji daɗin aurensa ba. Sannan zai iya yiwuwa ita da kanta ta yi wannan kuskuren. Ta rufe idanta a hankali sanda ta sake ƙudindinewa a cikin bargonta. Kanta cike da tunani fal.
wanda bayan ta farkawa shigari ta takura kanta wajen samun matsaya ɗaya. Ta ɗauko waya inna ta tura Nura ta saƙon text. Abu mai muhimmanci a ciki shine, Adana na amince da zancen, ki turo shi. Bayan sati ɗaya, Baffa ya kira ta. Na ji daɗi ƙwarai da bin magana ta da kika yi Sa'ada. Hakan ya tabbatar min da cewar biki ɗauki fushin da wasu 'ya'ya ke ɗauka akan iyayensu ba a irin wannan lokacin. Kin karɓi ƙaddarar ki da hannu biyu ba tare da kin bari ta tauye ki ba. Sanda na ga sakamakon jarabawar ki na yi farin ciki sosai fiye da yadda zan iya misalta miki. Amma a lokacin da mutanen da kika turo suka zo min da zancen neman auren ki, a ranar na yi sallah ta musamman. Na gode wa Allah, sannan na yi alfahari da ke fiye da koyaushe. Kin ɗauki hanya mai bullewa wadda za ki ga amfaninta. Kin yi min biyayya, duk da cewar hakan zai tauye miki abubuwa da yawa na tsarin rayuwarki. Amma ina mai tabbatar miki zaki tutiya da abin da kika yi nan gaba. Biyayyarki ba za ta taɓa cutar da ke ba. Na yi bincike akan yaron da kika turo, kuma daga kowane ɓangare ban samu aibinsa ba. Saboda haka za mu zauna da iyayensa. Za mu yanke duk abin da ya dace. Tashi ki je, Allah ya miki albarka. Nanna ta ji wata ƙwalla ta tare a idanunta bayan ta fito daga falon Baffa. Ƙwalla ce da ta manta yaushe rabon da ta ga irinta a idanta. Ta rufe idanta a hankali sanda ɗuminta ya gangaro ya taho kan kumatunta. Shi kenan, abin da take wa hangen nesa ya kusa faruwa. Baffa ya yarda da mutumin da a yanzu ta san sunansa Nura, mutumin da ke shirin zama wani ɓari na rayuwarta. Ta riƙa shi. Anya idan har hakan ne shi Imran ko zai yarda? Masu saurare, me kuke tunanin zai faru nan gaba? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.